Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa a wani sabon shiri. Kamar yadda kuka sani, Rahama Sadau tana ɗaya daga cikin fitattun 'yan mata na ƙungiyar Kannywood. A kwanakin baya ta taɓa bawa masoyanta damar yi mata tambaya game da rayuwarta. A lokacin wani mutum da farko ya taɓa yi mata tambaya akan shin ta taɓa yin soyayya lokacin da tana yarinya. Ta ba da labarin soyayyarta da ita da saurayin da suka yi soyayya tun suna firamare zuwa JS3. Baya da haka an samu wani saurayi da yi mata tambaya akan cewa shin ke cikakkiyar budurwa ce? A lokacin da Rahama Sadau ta ji wannan tambaya sai ta ɗan shiru sannan ta bashi amsa. Ta ce a gaskiya ni ba asalin cikakkiyar budurwa ba ce, domin wani ya taɓa sani. A lokacin da Rahama Sadau take bayyana masa yadda rayuwarta ta kasance lokacin da wani ya santa. Akwai wata rana an aike ta da daddare zuwa gidan ƙawarta. To sai tana tafiya kawai bayan ta dawo daga gidan ƙawarta sai ta ga wata mota ta zo ta faka a kusa da ita. Nan take ta wasu mutane sun fito sun watsa mata wani abu a fuska, sun ja ta cikin mota sun tafi da ita. Daga lokacin bata san halin da take ciki ba, sai ko tsintar kanta ta yi a bayan wani gida. A lokacin ta tabbatar da wani ya santa. To kun ji wannan abu da ya faru ga rayuwar Rahama Sadau. Lokacin da ta bayyana wannan abu, mutane da dama sun ga sakarcinta game da wannan abu da ta wallafa, domin ɓoyayyen sirrinta ne kuma ta bayyana shi. Muna buƙatar ra'ayoyinku game da wannan bidiyon, kuma muna so ka yi like ɗin bidiyon nan, sannan muna so ka yi share domin samun ingantattun shirye-shirye mu a kodayaushe. Mun gode kasancewa da mu.